mutanen komin ta Gabi, salamu alaikum. Gashi nan yau Allah maɗaukakin sarki ya sake maida ni nan garinku. Na zo don in gane ku, kuma ina so kafin in ci gaba da magana ta in muku sahihiyar godiya da wannan babban taron gangami da kuka shirya mini. Ina ma mutanen gunduma Madarunfa godiya saboda a bisa hanyar da ta kawo ni nan. Jama'a ko ina sun hito da fifi sun mini marhaba. Allah ya saka musu wannan da alheri. Jama'a na zo nan kamar yau da shekara kamar uku. Na zo a matsayina na minista na cikin gida mai kulawa da tsaro. Abin da ya kawo ni wancan lokacin shine ya kawo ni yau domin a zaman rayuwarku mutane Madarunfa gaba ɗaya, amma mutanen Gabi musamman kuna da babbar matsuwa shekarun nan da suka gabata. Don na san wannan matsuwan ne na zo wancan lokacin. Kuna tune da irin matakai da muka ɗauka sakamakon irin umarnin da President Isufu a wancan lokacin ya bamu. Sun kawo muku sauƙi, amma da yake matsala ba nan ƙasanmu ba take, mun kasa cimma wannan matsalan gaba ɗaya. Yau inda a ce sansanonin wa'annan mutanen suna ƙasar Niger, wallahi ban ni irin wannan zo wannan garin naku. Amma duk da haka ana samun sauƙi kuma ana samun matsuwa. Ina tune a fara wannan shekara a watan Janvier, a wata guda mutane wajen 30 aka kashe, kuma muka ɗauki matakai a wancan lokacin. Gwamnati ta ɗauki matakai, kun ji sauƙi. Da ni shirin zauwa nan ban so in zo ban kawo komi ba a hannuna, shi yasa na ba da umarni a ƙara yawan soji. An kawo su, kun gane su, an shimfiɗa su, mun ruhe wannan iyakan daidai gwargwado, kuma abun alhamdulillah ya kawo muku sauƙi. Ɗazu na samu taro da gubernar na Maradi da manyan hafsoshin soji masu kulawa da tsaro. Mun yi shawara ta hiye da awa guda, na shurare su, sun kwatanta mini duk irin matakan da suka ɗauka, amma har yau sun nuna mini abin da ya rage musu, kuma na ji magana tasu. Za mu biya musu bukata ta yadda duk abin da ya rage musu mu cika musu shi insha Allah. Domin sanin kowa ne, mutum in ya rasa zaman lahiya ya rasa rayuwa. Komi ana iya haƙuri da shi, amma ba da rashin zaman lahiya ba. Babu haƙuri da haka. Shekaran jiya, ko jiya ne, jiya da dare, shekaran jiya da dare an zo nan wani ƙauye na ƙasan Gabi, an kashe mutum guda, an raunata mutum guda. Wa'annan barayi, wa'annan 'yan fashi da makami, wa'annan mutanen da suka dame ku
ba su da wata aƙida mun san su, domin ɗazu gubernar ya ce ba mu san ko don mu suke wannan. Barayi ne, ba komi ba ne, barayi ne wanda Allah ya tsine musu, sun rasa yanda za su nemi abinci ta hanya a matsayin su musulmi ne, su zo su kashe mutum su kai dukiyar shi. Wannan ce hanyar da suka bi, hanya ce ta wuta, hanya ce ta rashin amince ma addinin musulunci, hanya ce ta rashin nuna ba sa tsoron Allah, su kuma ba musulmi ba ne. Barayi ne, amma suna da makamai. Kun ji abin da suka yi kwanakin baya, har jirgi suka halbe, jirgi ya faɗi, amma duk da haka mu ba za su kada mu gaba ba insha Allah. Abin da muke so da ku uwa, duk irin galgadi da sojawa da wakilanku suke baku ku yi amfani da shi. In mutum aka ce mishi wannan wurin da ka zamna bai dace ba saboda ka yi nisa da inda ake iya a gaje ka da sauri, ka bar wannan wurin ka shiga cikin ƙasa, ya kamata ku ji maganarsu. Irin wannan galgadin ku shurare shi da kyau. Abin da ya saura yana hannunmu. Insha Allahu za mu ƙara yawan soji, za mu ƙara ba su motoci, za mu ƙara ba su makamai, kuma soji gabanku ina so in jinjina musu, saboda kun ga rayuwa tasu kullum duk rana ta tashi ta faɗi dare yayi, su ba su tsuguna, suna cikin mota, ba su da ɗaki, ba su inda suke kwana, kuma barayin da dare ne suke zauwa a cikin dare, cikin duhu, cikin ana ruwa ake ba su labarin cewa an kai ma wannan ƙauyen hari, kuma su tashi su zo su bi sau su je su yi nasara. Kuma domin a bayanan da suka mini yau na lura da cewa mai yawan lokaci bisashen da ake ɗauka in aka ba su shaida nan take suke zowa kuma suke kwato su. Muddin sun samu labari da wuri, insha Allahu za su je, za su bi wa'annan mutanen kuma su kwace dabbobin naku su ba ku su. Zawwatau nan don in jajanta muku, zawwaku nan don in nuna muku na kawo muku goyon baya. Na san da matsalar da kuke ciki, wannan matsalar ta ku tauce ta ɗan ƙasar Nijar gaba ɗaya, kuma za mu kama muku ta yadda kuma ku ji daɗin rayuwarku, ku yi ayyukanku kamar sauran 'yan Nijar, duk da yake kuna a iyaka, kuma iyaka mai kumshe da wannan hatsarin. Wannan ne ma'anan zawwatau. Ba ni da dogon jawabi hiye da haka, zawwa na in goya muku baya, na in shaida muku cewa ina tare da ku, ina tare da ku yau, ina tare da ku gobe insha Allah. Jama'a, na gode muku, Allah muku albarka da wannan babban tarben da kuka mini. Na gode, hada wassalam.